Okay, the one that's what
Let's get away. Ba a shirya komai da wuri. Sannan kuma
ake zuwa ba ba tarbiyyar makarantar ba ba ma tarbiyya makarantar gaurar ma to masu tafiyan nan joyen nan makarantar ce ba kime ba ta kunyi wannan abu wallahi hena da shi kare fesa kan mulakanci Ali, I've got a hero, I'm a good guy, I'm a good guy, I'm a good guy.
salliana sayyidina muhammad ki wal hadi ila sadaqal mustaqim wala ali haqqa qadrihi wa mukdarihi.